Takaitaccen tarihin Abdulmalik Salisu, wanda aka fi sani Maloho, a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Ya fara ƙwallon ƙafa tun yana ɗan firamare, ya zo sakandare yana shugabantar ƙaramar sakandare ta Karkarna a harkar ƙwallo. Ya jagoranci tawagar ƙwallon ƙafa ta Government College Birnin Kudu. A shekarar ya zamo ɗan wasan da ya fi kowa haskakawa. Daga nan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mid Rollers FC kafin sauya mata suna zuwa New Cargos. A shekarar da ɗan wasan ya gama makaranta ta 2007 zuwa 2008 ya fara ƙwallon ƙafa matakin ƙungiya. A wannan shekarar tare da ƙungiyar Gimsoka ya fara buga babban kofi da ya fi kowanne shahara a garin Kazaure. A lokacin Kazaure Football Club Association wato KAFCA, inda ya yi ƙoƙari sosai sannan ya zira wa ƙungiyar kwalakwalai. Da haka ya nuna kansa a matsayin ɗan wasa mai yayi. Ya fara shahara ne a shekara ta 2011 bayan da ƙungiyar ta lashe kofinta na farko. Ya ci gaba da nuna bajinta sosai musamman a Lamido Cup a shekara ta 2012. Bajintar ɗan wasan ta fito daga shekara ta 2013 inda ya jagoranci ƙungiyar zuwa ƙarshen kofin wato final, kuma a shekarar ne ya ci ƙwallon da ba a taɓa cin irin ta ba a tarihin ƙwallon Kazaure. Ya ci ƙwallon daƙiƙa 3 da taka wasa bayan tabawar ɗan yaro da ƙwaya shine na 3. Ya ci ƙwallon ne daga yadi 60 wato 60 yard wato kusan fiye da rabin fili, inda ya ci mai tsaron ragan da ya fi kowa shahara a lokacin wato Hamza Malik daga ƙungiyar da ta fi kowace shahara a lokacin a garin Kazaure wato Arsenal Kazaure. Ya shiga tawagar makarantar Hussaini Adamu Polytechnic lokacin yana karatu a wurin, kuma ya jagoranci ƙungiyar a lokacin zuwa gasar Nifoga. Ya jagoranci karamar hukumarsa ta Karkarna zuwa buga kofin Lamido a matakin local government wato interlocal government. Ya shiga tawagar ƙwararru ta Kazaure Selection da aka yi mata suna Najib Hussaini Adamu Academic, wadda ta wakilci Kazaure a matakin ƙasa wato Division 2. A nan ma ɗan wasan ya haskaka ƙwarai da gaske. Ya shiga tawagar Kazaure Professional Academic, daga nan ma ya ci gaba da haskakawa, ya ci gaba da nuna bajinta, inda ya ci gaba da jagorantar kungiyar New Cargos wato sarkin yaƙi, wadda aka yi mata suna a yanzu Gimsoka, zuwa wasan ƙarshe wato final har sau 7. Kofukan da ɗan wasan ya ci sun haɗa da KAFCA sau 4, Sport Council Cup sau 1, Half Poly Cup sau 1, Gala Cup Competition sau 1. Dan wasan ya buga duk wasannin da wannan kungiya ta buga a duk gasa akalla kashi 95. Ya fi kowane dan wasa buga a kungiyar wasa. Ya ci mafi yawan kwallo da wannan kungiya ta ci a tarihinta. Zuwa yau dan wasan bai taba samun katin gargadi ba bare na rashin da'a. Haka zalika dan wasan bai taba catar baki da wani dan uwansa ba ko alkalin wasa. Dan wasan bai taba cacar baki da wani dan wasa ba ko kuma wani daga cikin shugabannin kungiyar tasa ba. Lalle wannan dan wasa ya cancanci duk wata karramawa a ƙwallon ƙafar Kazaure, duk da gasar da ya fi yin fice aka fi ita ce KAFCA wato Kazaure Football Club Association, inda sai ka zama dan Kazaure zaka ci kyautar karramawa. Shi kuma wannan dan wasa dan karamar hukumar yan kwashi ne. Ya samu kyautar dan wasa mafi kwazo da da'a a gasar NUT Cup a shekara ta 2019. Ya samu lambar yabo daga kungiyarsa a matsayin sarkin yakin dan wasa abin koyi a shekara ta 2016. Yanzu haka shine ke jagorantar kungiyar a sauran kwafa-kwafai da ake yi. Yanzu haka kungiyar na shirin sake karrama shi bayan wannan gasa ta Wali Cup, karramawar mai suna Gali Greatest Player of All Time. Muna yi wannan babban dan wasa wato Abdulmalik Salisu, wanda aka fi sani da Maloho, fatan alkhairi. Ku kasance da channel din Daular Nishadi domin kawo muku labaran yan wasa daban-daban da nishadantar da ku, da labaran masana'antar Kannywood, Bollywood, koyon girke-girke da ma sauransu. Mun gode, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa.